kuma ba ta haihuwa. Yana santa, yana ƙaunarta, yana da ɗimbin dukiya, ya ba ta yarda, inda suka haɗe kai ita da iyayenta suna so su kashe shi, suna so su sheƙe shi domin su gaji ɗimbin dukiyarsa mai tarin yawa. Ina so a haɗa shi da inna, yana ji baya iya magana, mu ɗebi dukiya. Mutuwar aure. Wannan ƙasaitaccen shiri ya samu aiki mai kyau daga kamfanin Password Industry Abuja. Screenplay and directed by Sharif Tuboy. Producer by Umar Damba. Bada umarni DJ Anas K-Boy. Ɗaukar nauyin shirin Password Industry Abuja.